أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa musulmai masu sauraronmu nesa da kusa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccinmu da ya nuna mana wannan marece na Lahadi wanda ya dace da 5 ga watan 9 shekara ta 2021 miladiya, kamar yadda malaman tarihi suka faɗa. Za mu ci gaba da tafsirin da muka saba yi tsakanin magariba da isha'i, muna fatan Allah shi taimake mu. To idan ba mu manta ba, muna cikin kissan Maryam uwar Annabi Isa alaihi salam. Ita da Jibrilu ya gaya mata za ta samu ciki ta haihu, tana musu. Karshe dai ya ce mata wa kana amran maqabiyan, wannan al'amari ne abun hukuntawa, Allah ya hukunta zaki ciki kuma zaki haihu. Shine fahamalatuhu, sai ta dauki cikin shi Annabi Isa din. Fan tabazat bihi, sai ta tafi da shi makanan kasiyan, wani bagire wanda yake nesa da gari. To yaya? Fa aja ahal makadu ila jid'in nakhlati qalat ya laytani mitu qabla hadha wa kuntu nisyan mansiya. Allah yace fa aja ahal makadu, sai ciwon naquda ya zo mata. Ila jiz'in nakalati, zuwa ga wani wato tsohon kututturen dabino da ta ji take naƙuda ce za ta haihu. Qalat, sai ta ce ya laitani mittu qabla haza, ya kaito na ina ma na mutu gabanin wannan. Wa kuntu nusiyan mansiyan, in kasance wadda aka manta da ita mantawa. To yaya? Fanadeha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Kaji take Annabi Isa har an haihuwai. Shine fanadeha min tahtiha, take sai ta ji kira daga kalkashinta, ta ji dan da ta haihuwa yana cewa Allah tahzani, kake bakin ciki mamata. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyan, hakika ubangijinki ya sanya wani sauki kalkashinki. Kalkashinki ruwa ne gashi nan yana gudana. To yaya? Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tasaqad alayki rudaban janiya. Dan da ta haihuwa lokacin sai ya ce mata wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati, ya ce ki gilgiza wannan wato kututturen dabino da kike kalkashinki. Tasaqad alayki rudaban janiyan, wato shi dabina. Kaga ba a yi magana tsawon shi ba ko girman shi ko wani abu, sai ya ce zai faɗo gare ki yana rubabi janiyan da kuma ‘ya’ya nunannu, shatkot na Qur’ani. Sai ya ce mata fa kuli wa shrabi wa qarri aina fa imma tarayinna min al bashari ahadan fa quli inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiya. Ta kidan da ta haihuwa sai ya ce fa kuli, ki ci dabinan nan mamata, wa shrabi, ki sha ruwan nan da yace ta hataki sariyan, ki sha ruwan nan wa qarri aynan, idanuwan ki guda biyu za su yi sanyi. To ta ci dabino ta sha ruwa, kaga abin da ya rage hankalinta ya dawo jikinta. Sai ya ce mata fa in ma tarayinna min al bashari ahadan, idan kika hadu da mutum daya daga cikin mutanen garin ku, yace ina kika samu ni, fa quli inni nazartu lirrahmani sawman, ki ce mashi ni ina alwashin azumi ga mai rahama Allah. Falan ukallima al yawma insiyan, a yau bani magana da kowa cikin al'umma. To yaya? Fatat bihi qaumaha tahmilu qalu ya maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Kaji sai ta dau shawara danta bata yi gardama ba. Fatat bihi qaumaha tahmiluhu, sai ta wato zo da Annabi Isa ga mutanansa tana dauke da shi, suna ganin ta ba su yi ƙasa a gwiwa ba. Ƙalu, sai suka ce ya Maryamu, ya ke Maryam, laqad ji'ti shay'an fariyan, haƙiƙa kin zo da wani abu babba na mamaki. Yaya? Ya
أُكُتَ هَارُونَ مَا كَانَ أَبُوكِ امْرَأَ سَوْءٍ وَمَا كَانَتْ أُمُّكِ بَغِيًّا wadda bata taba aure ba a matsayinta na budurwa kuma tana gudun maza sai aka ganta da da kaga dole ai mamaki to shine sai suka ce mata ya ukuta haruna yake ya uwa haruna dan haggobe mutumin kirki in yayi abu na kuskure zaka ji ana ta mamaki ana ta yada magane a gari amma mutumin banza yana iya yin abun kunya wanda ya linka wannan goma kaji shuru saboda shi ba kowa bane to shine suka ce ya ukuta haruna yake ya uwa haruna ma kana abukin ra'asauin baban ki hoba mummunan mutum bane mun san shi mutumin kirki ne wa ma kanat ummuki bagiyan kuma mahaifiyarki ba karo bace to yaya fa asharat ilai qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya to nan take fa asharat ilaihi sai ta nuni ga shi yaron ta gwada a tambaye kaga za su dauka ai ta marina musu wayo tunda tace musu su tambayi yaro haihuwar ranna eh qalu sai suka ce kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyan yaya zamu yi magana da wanda ya kasance a cikin tsumman goyo halin shi sabiyan yana yaro karami ya zaki ce mu tambaye to yaya ala inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya kaji annabi isa da ta gwada a tambaye take qala sai ce inni abdullahi ni bawan allah ne atani alkitaba kuma allah ya bani littafi waja'alani nabiyyan kuma allah ya sa ni ni annabi ne to yaya waja'alani mubarakan inma kunt wa usani bis salati waz zakati ma dumtu hayya annabi isa alaihi salamu yace waja'alni mubarakan kuma allah ya sanya ni shine waja'alani mubarakan ya sanya ni mai albarka ne aina ma kuntu duk inda na kasance ina tare da albarka inji annabi isa alaihi salam yace wa ausani bis salati allah yayi mana umurni da in rika salla waz zakati da kuma in rika bada zakka ma dumtu hayyan matuka ina raye sai nayi salla nayi zakka kaga malamai da suka ce yana sama to dada ko ina yake kallo ya salla a kaidar salla dai alqibla ake kallo ayi ta a ka'idar zakka kuma ƴan adam ake ba to saman nan babu ƴan adam koko to kuma annabi isa ya ce Allah ya man umurni da in yi sallah in ba da zakka matuka ina raye don haka isa ya rasu tuni yaya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya annabi isa alaihi salamu ya ce wa barran bi walidati kuma ni mai biyayya ne ga mahaifiyata domin bai da mahaifi ya ce wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyan kuma allah bai sanya ni mai tsaurin kai bane kuma ni ba marishin arziki bane yaya والسلام علي يوم ولدت ويوم اموت ويوم ابعث حيا النبي عيسى عليه السلام يتي والسلام علي امنتن الله يا تبتا اكينا يوم ولدت تن رانر دا اكا هايفينا امنتن زو دنيا ويوم اموت دا رانر دا زان كوما غا الله امنتن زان كوما غا الله ويوم ابعث حيا دا رانر دا اكي تادا هلتا Allah zai tada ni ina rayaye yace zalika zalika isa ibn maryam qaulul haqqi alladhi fihi yamtarun Allah yace zalika isa ibn maryam wancan shine isa dan maryam mai wancan bayani qaulul haqqi shine zance na gaskiya alladhi fihi yamtaruna wanda a cikin shi ne mutane suke kokwanto don haka duk labarin da kaji in ba wannan bane ƙarya ne yaya ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون كاجي يتي ما كان لله أن يتخذ من ولد بي كماتا غا الله بأتي يا ركتا سبحانه سالكي يتبتا غا الله دنگا نمو أجزة إيسا سيسكا چانوها شيسكا چي لان الله إذا كما مريم ما تا الله جي to shine Allah ya ce bai dace ga Allah ba ce ya rike da sarki ya tabbata ga Allah idza qada amran idan Allah zai hukunta al'amari
fa inna ma yaqulu lahu kun kawai Allah na cewa ga abun kasance fa yakunu sai abun ya ta kasancewa wa anna Allah wa anna Allah rabbi wa rabbukum fa'budu hadha siratun mustaqim annabi isa ya ce wa anna Allah rabbi lalle Allah shine ubangiji na yace kuma shine ubangijin ku dan haka fa'budu ku bautata mashi haza siratun mustaqim wannan shine titi mai kake to ya sun yadda faqdala fala hadha abu min bainihim fawailul lil ladhina kafaru min mashhad yawmin azim Allah yace duk da haka faqtala fala ahzabu min bainihim sai yan kungiyoyi suka sassaba nan tsakanin su wasu suka ce annabi isan dan Allah ne wasu suka ce a Allah ne Allah ya ce fawailul lil ladhina kafaru kalma azaba ta tabbata ga kafirai min mashhad yawmin azim na daga mahalar tawani wuni wanda yake mai girma shine wunin kiyama yaya asmi'u bihim wa absir yawma yatunana lakin adh-dhalimuna al-yawma fi dhalalin mubin Allah madaukakin sarki yace asmi'u bihim wa ne ne Allah ji dangane da su wa absir kuma wa ne ne Allah gani yawma yatunana ranar da za su zo mana yace lakin adh-dhalimuna al-yawma sai dai azzalumai a yau wunin kiyama fi dalalin suna cikin bata mubinin wanda yake zahiri yaya wa anzirhum yawmal hasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun Allah yace ma annabi wa anzirhum yawmal hasrati ka gargade su ranan nadama tana zuwa idh qudiya al-amru ran wato lokacin da za a hukunta al'amari wahum fi ghaflatin alhalin su suna cikin rabkanuwa wahum la yu'minuna kum basu imani ba a lokacin yaya inna nahnu narisul arda wa man 'alayha wa ilayna yurja'un Allah yace inna mune nahnu ma mune narisul arda zamu gaja kasan nan wa man 'alayha da duk wanda ke kan kasai yace wa ilayna yurja'una kuma gare mu za a juyar da su yaya wa dhukur fil kitabi ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya Allah yace ma annabi sallallahu alaihi wa sallam wa dhukur fil kitabi ibrahima ka ambaci labarin annabi ibrahim a cikin alqur'ani innahu kana siddiqan lalle annabi ibrahim ya kasance mai yawan gaskiya ne nabiyya kuma mai bada labari ne daga Allah yaya إذ قال لأبيه يا أبتي لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا shi annabi ibrahim ya tashi ya ga baban shi yana bautar gumaka don haka da ka tashi ka ga baban ka yana yin wani abu ba na daidai ba to kana da dama kai masa wa'azi shine Allah ya ce idh qala li'abihi ya abati tun lokacin da yake fadi wa baban shi yace ya babana lima ta'budu ma la yasma'u baba dan me kake bauta abinda bai jinka wala yubsiru kuma bai gananka wala yuguni anka shay'an kuma bai wadatar da kai da komi baba ya kuma cewa ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam yatika fattabi'ni ahadika siratan sawiyya annabi ibrahim ya kuma cewa ya abati ya babana inni qad ja'ani min al-ilmi haqiqa ilmi ya zo mana baba malam ya tuka abinda bai zo maka ba don haka abinda nake so da kai baba fattabi'ni kabini ahadika zan shiryar da kai saradan titi sauyan madaidaici to wannan abin shi yayi wahala ga al'umma in ka samu mulki na gaba da kai suna iya yadda kai mai mulki ne in ka samu kudi suna iya yadda kai mai kudi ne amma da ka samu ilmi to zaka ga kuma ba kowa bane zai yarda ai kai malami ne ya mata waru abun yana da wahala amma in kudi ne sai ai taima hwadanci in mulki ne sai ma mutum ya zama masinjanka ko mai gadinka to don haka in Allah ya ba danka ilimi to kai biyayya gare shi kamar yadda zai maka biyayya kai ma imai biyayya bangaren ilimin ka mutunta shi ka bashi matsayin shi ya baka naka haka qur'ani ke nuni to shine yace baba kabi ni zan shiryar da kai titi wanda yake mai kakke ya kuma cewa
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا النبي إبراهيم يتسي يا أبت يا بابانا لا تعبد الشيطان ككبوت تاو الشيطان يتسي إن الشيطان للي شيطان كان للرحمن يا كسن سيغا ما يرحم عصيا ما يوان سابا مساني يكوما تشيوا يا أبت إني أخاب أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا يتي يا أبت يا بابانا يتي إني أخاب أن يمسك عذاب من الرحمن يتي إنا جنس أوران كد عذاب ما يرحم تشافيكا فتكون للشيطان وليا سيكا كسن تشيطان نمسو ينكا بابا أبنى نكي قدام ماكينا تو يا أبن يتيمي ألا أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك وهجرني مليا كاجك آل سي أبن يتي أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم يتي ينزو كي إبراهيم باكا قدن كوميغ ألو لمو يتي لئن لم تنته ينحبك هنو دايما وانا وعظم با la arjumannaka sai na jajjehe ka yace wahajurni maliyan ka kaurace man kai nesa da ni ba na baka to amma da yake dan kware ne ya yace masa ala salamun alaik sa'tagfiru lak rabbi innahu kana bi hafiya to haka ake so ga dan kirki di yadda mahaihinka yayi zahi to kai kake zahi ala sai yace salamun alayka zaman lahiya nake so tsakani na da kai baba yace sa astaghfiru laka rabbi da sanna zan nema maka gafara ubangiji na innahu kana bi hafiyan domin shi ubangiji na ya kasance wato masani ne dangane da lamarinka hafiyan yana gaban alimun dan haka masani ne dangane da kai cewa zaka tuba ko ba zaka tuba ba ya kuma cewa وأعتذلكم وما تدعون من دون الله وأدعو ربي عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا النبي إبراهيم يتي وأعتذلكم زن كولتي مكو وما تدعون من دون الله دا أبن دكو كي باوتا مواكو ما دبايان الله وأدعو ربي زن تي انكرا أبنجزينا عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا yace kusa yake bazan kasance marishin arziki ba dangane da kiran ubangiji na inji annabi ibrahim yaya falamma adzalahum wama ya'budun min dunillahi wa habna lahu ishaqa wa ya'qub wa kullan ja'alna nabiyya allah yace falamma adzalahum yayin da ya kaurace musu ya basu yace makka kenan wama ya abuduna min dunillahi da abunda suke bauta mawa kuma da bayan Allah Allah ya ce wa hamna lahu ishaqa wa yaqub sai muka yi masa baiwa da ishaqa da kuma jika yaquba wa kullan dukkan su ja'alna nabiyya mun sanya su annabawa ne yaya wa wahabna lahum mir rahmatina wa ja'alna lahum lisana sidqin aliyya Allah madaukakin sarki yace wa wahabna lahum mir rahmatina sai muka yi masa baiwa ta daga rahaman mu da Ibrahim da Ishaqan da Yaquban kenan da Isma'il yace wa ja'alna lahum lisana sidqin sai muka sanya masa halishi na gaskiya aliyan madaukaki duk magana da za ta hito bakin su magana ce ta kirki ba magana banza ba yaya wa zukur fil kitabi musa innahu kana mukhlisa wa kana rasulan nabia Allah yace ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa zukur fil kitabi musa ka ambaci labarin annabi Musa a cikin alqur'ani innahu kana mukhlisan lalle annabi Musa ya kasance mai tsarkake Allah ne wa kana rasulan kuma ya kasance manzo ne nabi'a kuma mai bada labari ne daga Allah yaya wanadainahu min janibid duri laiman wa qarrabnahu nadiyya Allah ya ce wanadainahu min janibid duri laiman mun kira annabi Musa ta gehen dutsin wato ta dama wa qarrabnahu kuma mun kusato da shi najiyan mun gana da shi inji Allah yaya
ووهبنا له من رحمتنا أخاه هارون نبيا الله يتي ووهبنا له من رحمتنا من مسا بيوا تدغ رحم مشي النبي موسى أخاه هارون من باش دان اوان شي هارون نبيا شيما النبي ني النبي هارون يايا وذكر بالكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا الله يتي وذكر بالكتاب إسماعيل كأنبت لابارن النبي إسماعيل أتكين القرآن إنه كان صادق الوعد دومن شي النبي إسماعيل يكسن شيما يغسكي القوالين إني القوالي تكاوايكي دمك ميكوي دوانا النبي إسماعيل عليه السلام mu zama masu gaskiya alƙawali da mun faɗa mu cika Allah ya ce wa kana rasulan kuma ya kasance manzo ne nabiya mai bada labari daga Allah me ɗabi'ar sa wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zaka wa kana 'inda rabbihi mardiya kaji annabi isma'il wa kana ya'muru ahlahu bis-salati ya kasance yana umurta iyalin shi da su sallah don haka ana son kai ma ka rika umurta iyalanka da sallah da karatun qur'ani wazzaka da kuma bada zakka wa kana inda rabbihi mardiyan kuma ya kasance a wurin ubangijin shi shiyar dajje ne Allah ya yarda da shi mu ma Allah ka yarda da mu وذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا الله يتي وذكر في الكتاب إدريس كأمبتي لابارن النبي إدريس أتكين القرآن innahu kana siddiqan lalle annabi idris mai yawan gaskiya ne nabi'a kuma mai bada labari ne daga Allah yaya warafa'nahu makanan aliyya Allah ya ce warafa'nahu makanan aliyan mun daukaka daraja annabi idris bagire wanda yake madaukaki malamai sun ce yana sama ta hudu to kuma kalmar rafa'u a Hausa ma akwai ta Allah ya daga daraja wani ko Allah ya daukaka wani kaga ba sama kai shi ba to don haka Allah ya daukaka daraja annabi Idrisu ga wani bagire wanda yake mai wato mai girma shine madaukaki kai yaya ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dhurriyyati adam wa mimman hamalna ma'anu wa min dhurriyyati ibrahim wa israila wa mimman hadaina wajtabaina idha tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujada wa bukiya Allah saka da alkhairi Allah madaukakin sarki yace ulaika allazina an'ama Allahu alaihim wadancan Allah yayi ni'ima akan su shine ulaika wadancan allazina an'ama Allahu alaihim sune wanda Allah yayi ni'ima akan su minan nabiyina na daga annabawan Allah duka Allah yayi musu ni'ima Allah yace min zurriyati adama suna daga cikin zuri'a annabi Adam alaihi salam wa mimman hamalna ma'a nuhi kuma suna daga wadanda muka dauke su tare da annabi Nuhu alaihi salam wa min zurriyati ibrahima suna daga cikin zuri'a annabi ibrahim wa israila da israila wanda wasu malaman sun ce annabi yaquba ne wa mimman hadaina suna daga wadanda muka shiryar da su wajtabaina muka zabe su Allah ya ce idza tutla alaihim ayatul rahman suffas idan ana karanta ayoyin mai rahama akan su karru sujadan suna faduwa suna masu sujada wa bukiyan suna masu kuka in ana karanta ayoyin Allah to yaya fa khalafa min ba'dihim khalbun da'u salata wa tabu shahawat fa sawfa yalqauna gayya Allah madaukakin sarki yace khalafun wasu masu maye gurbi fa khalafa min ba'dihim sai suka maye gurbi bayan wucewa annaba wancan da mabiyansu Allah yace adda'u salata wanda suke tozartar da sallah wa tabu shahawat sun ba abinda rayuwar suke so sai Allah ya ce fa saufa yalqauna gayyan da sannan za su hada da mumuna azaba Allah shi kare mu me zai hana su haduwa da ita illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljanna wa la yuzlamuna shay'a Allah saka da alkhairi Allah masoyin bayi da yace da sannan za su hada da mumuna azaba sai Allah ya ce illa man taba sai wanda ya tuba wa amana yayi imani wa amila salihan yayi aiki na kware
fa ulaika yadkhuluna aljanna wadancan za su shiga aljanna wala yuzlamuna shay'an ba azalinta sadaq komai sadaqallahu alazim abinda muka karanta zama daidai Allah shi ba mu lada